Ibn Taimiyya da suka kuntata mishi suka ɗauke suka kai shi kurkuku, me yayi? Sai bude makaranta a cikin kurkuku. To sai abin ya zama musu bala'i, sai suka ce to kaga kurkuku 'yan fashi ne a ciki da 'yan daba, to waɗannan ustazai ma ne musu karatu suna zama matsala, balle a je 'yan daba a karantar da su. To gaskiya saboda Allah a hana, sai aka karbe littattafan. sai Ibn Taimiyya ya ce ma yasna'u bi a'da'i, inna qur'ani wa hadithi wa fiqhi fi sadri. Ya ce makiyana ya za su yi da ni, qur'ani na da hadisi na da fiqhu na ni a kada na haddace, ko ba littafi zan karanta. sai zo yana karantarwa yana sa musu chalk, su 'yan kurkuku suna nemo takardu suna kwafewa. Sai aka ce a hana shi chalk din da Allah. To amma dai ana dafa tuwa ko kurkuku, to akwai gawayi. Sai ce to a shafe ya zama fari Allah, sai a rinka yin rubutun da gawayi. Sai aka karbe wannan ma aka hana. Sai ce shi kenan, in ya zauna ya samu minti 10 a kwakwalo shi sai suranta littafi, a kwakwalo shi sai rubuta littafi a cikin memory ne shi, kawai sai zo sai fara musu shiftar littafin bismillahir rahmanir rahim, shi kenan sai a kwabe. Kaga littafin at-tadmuriyya a cikin kurkuku ya yi ta, a kwakwalo shi ya fara zama ya suranta ta a littafi, sai kawai ya rinka dictating. Ma'ana ka duba, ya rubuta littafin a cikin kwakwalwar shi, sai ya dawo da littafin bakin shi, sai yana faɗa musu, sai suna hadda shi ke. Da haka wane an sallame ka, kai za ka tafi, to ka tuna karatun da muka baka, je ka karantar. Da haka sai ya fito da ya ce ga littafi malam ya rubuta mana a gidan. Aka ce yaya? Ya ce da ka malam yi mana shiftar littafin, gashi nan ar-risalatu tadmuriyya. Da wannan littafi ya bayyana ne sai suka ce to sun san wata tsiyar, shine sai suka haƙa rijiya sai suka saka shi, suka haƙa rijiya sai suka saka shi. To a nan ne ya rasu, sai dai a miƙa mai abinci. To amma ran da aka zo jana'izar shi ba, gaba ɗaya sai suka rena kansu. Ma'aikatan gwamnati kowa ya watsa ya ce ba zai je aiki ba, kowa kasuwa kowa ya ce wurin jana'izar Ibn Taimiyya za su. Wannan sai gaskata magana Imam Ahmad da ya ce bainana wa bainakum shuhudul janaza. Ku bari ranar halartar jana'iza, ran nan ake gane wa yake da jama'a. Haka so shi yasa kai mai mulki ne, abin da ya fi maka zaman lafiya faɗa da masu wa'azi ba naka ba. Kuma duk faɗa da mai wa'azi yana zuwa ne sakamakon me? Sakamakon ɗayan abu biyu. Ko dai mai mulki ya rike wasu malamai matsafa, abin da yake faruwa kenan, ku je ku samu safi suke musu Abuja. Doki yanzu ya ƙara tsada, dawakai sun ƙara tsada, kura wannan da gardi ke wasa da ita ta ƙara tsada saboda ana ɗiba ana kaiwa Abuja ana tsafi. Dawakai ake ɗiba yanzu a cikin mota guda. Malam wane ya ce akwai aljanu, wai akwai sarakunan aljanu kewaye da Najeriya, wai a sai dawakai a yi musu ado, a sake su a daji gabas, daji yamma, daji gaba, daji. Wai sarakunan aljanu za su hau waɗannan dawakan su rike maka mulkin karan kai gani. Saboda hakan kuna siyan doki 30,000 yanzu ya zama 60,000, saboda ana siya ana yin Abuja da shi. Abinda suke kenan yanzu, wai sarakunan aljanu za su rike musu mulki saboda gwamnati tana tangal-tangal. Saboda by the time aka sami irin su Rotimi Amechi, irin su Kwankwasiya, irin su Wance da Wani, irin su Wani suna kaucewa, to za a zo lokacin zaɓe, abinda ake bukata su samu na adadin gwamnoni ba su da shi. Za a zo lokacin zaɓe 'yan Senate sun yode sun koma wata jam'iyya, 'yan House of Reps. To shine sai aka ce wancan dattijo ya tafi ya je magana da su a majalisa. Sannan kuma ga 'yan tsubu an ɗibo daga Nijar, daga Morocco, da an ɗibo su suna nan an tara su, sun ba da fatawa a je duk inda dawakai suke a siyo, za a yi aiki, za a yi musu ado, a sake su, za su rike wasu wane da su wane mulki. Allah malaukakin sarki ya kiyaye.